sai mutum ya zo ya ce dan darajar manzon Allah ka bani kaza. Cika bakinka na banza ne arne, bid'a ce, wallahi bid'a ce. Dole ne a tsarkake bakunan mutane. Za su yi mana sharri su ce ba mu kaunan manzon Allah, sun dade ba su faɗa ba. Yome ba su faɗa ba? Ko kun fahimta jama'a? Sun daɗe ba su faɗa ba. Dole a faɗa mutane gaskiya. Wannan tawassuli da kuka sani yana daga cikin ɓangarori mafi girma na tauhidi. Ɓarna ta faru ciki, kurakurai sun faru ciki. Wasu abubuwan ba a iya fassara su daidai ba, hatta cikin ahlus sunna aka zo ana cewa mutane ku rinka cewa junanku dan Allah dan son annabi, kar ku ce dan Allah dan annabi. Ina fata an gane. An zubar da ruwan wanka ne da jinjiri a ciki, shi ne kawai. Karin magana ce ta yan brokin. An zubar da ruwan wankan ne kawai da jinjiri a ciki, shikenan. So kaga an yi aikin banza. Saboda haka dan Allah kadai, to amma Allah ake cewa dan san annabi. Allah ka bani kaza, saboda san annabi ga Allah siffa ce tabbatacciya gare shi. San annabi gare mu ibada ce da Allah ya bautar da mu da ita. To za mu iya cewa Allah dan san da kake wa annabi, Allah ka bani kaza. Ya Allah dan san da nake wa annabi ka bani kaza. Daidai ne, tauhidi ne. Amma ya kai Musa dan san annabi ka bani kaza, to sai an yi ta'abiri. Dan san da nake wa annabi ko dan san da kake wa annabi ka bani kaza. Amma Musa dan san da Allah yake wa annabi to ka bani kaza, to ya halatta. To kun ga sai an tsaya an yi ta'abiri. Shi yasa sai mun samu ƙwararrun malamai gogaggu, su za su zauna suna fayyace mana. Ibn Taymiya ya yi waɗannan bayanai tsaf a cikin littafin Qa'idatun Jalila fi tawassuli wal wasila. Ya Allah dan san da kake wa annabi ka bani kaza. Ya kai Ahmad dan san da Allah ike wa annabi ka bani kaza. Amma Aisha dan san annabi da kike yi ki bani kaza, bai halatta ba. Dole ne mu san wannan. Na'am, wa alaikum salam. Ai da ma ahlus sunna ake magana. Gyara aka je, ai karin magana ne muku na ce shine aka zubar da ruwan wanka da jariri. Shine su wadancan ruwan wankan suke zubarwa. An fahimta? Babu jaririn, sai aka ce to ai kun yi kuskure, ku bari ai wa jaririn wanka mana, sannan ku zubar da ruwan wankan. Shine kai kuma da ka tashi da aka gama wa jaririn wanka sai ka hada da jaririn da ruwan wankan sai ka zubar. Da kai da shi karshe ma kai kama kafi shi barna. Dole sai an tsaya an tantance abu. Wato tantancewar ko, to wannan abin shine yana daga abin da muke kira zuwa gare shi na ta haƙiƙi na mas'aloli, banda ta haƙiƙin littattafai, ta haƙiƙin masail. Shi yasa Uthaymin ya rubuta wannan littafi. Wannan littafi ya zama kamar sharhi ne, amma gaskiya talhisi ne na hamawiya. Gashi fathu rabbil bariya bi talhisil hamawiya. Wannan hamawiya da nake karanta muku nake sharhinta, ita ce Uthaymin ya zauna ire-iren waɗannan lafuzan ya rinka bi yana tacewa, ice kaza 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 ka. To in sun riga sun buga kanka, to sai ka ga cewa a'a, to ai kaza, ai malamanmu na sunna ma suna faɗi. Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Ina fata an gane. Dan malami ya yi ashar sai a ce sadaqallahu alazim, saboda shi malami ne ya yi ashar sai a ce sadaqallahu alazim.